Africa TV3 haske leka gidan kowa. Kowace ƙasa tana da dokokinta. Na'am. Saboda haka in ka shigo ƙasa ka san akwai wani abu wanda yake na hankali. Misali, ko an aiko annabi ko ba aiko annabi ba, ko da police ko ba police. Duk duniya yanzu ka cire police. Duk duniya ka ce ma a kaddara annabi bai zo ba. To ko Allah kuma ya ba wani mutane hankali. Kowa ya san kashe wani ba daidai ba ne. Kowa ya san ɗaukan dukiyar wani ba daidai ba ce. Ai na gaya ma dokunan laifukan biyu ne ai. Akwai waɗanda baka da buƙatar kowa ya gaya ma. Duk inda in ka tafi Nijar, in ka tafi Kamaru, in ka tafi Chadi, in ka zo Sudan, ko a ina ka je kisan kai ba daidai ba ne. Sata ba daidai ba ce. Shan kwaya ba daidai ba ne. To akwai laifuka waɗanda ba da ka zo ba wanda ba ka da buƙata dan kawai yanzu ba ka gaji ai ni ta nake a Sudan a nan wajen in an kashe mutum ba komai. Africa TV3 haske leka gidan kowa.